Kay, Habib, yani ya kai ya kai. Bigijo, zamna yanzu zan gyara shi. Ni ba zama bane gani. To ina zaka ka sai sauki kake a guje. Ba ka da labari ana can ana jerin goro na ma'aikata? Ah, ko kuma haka kuke soko? Ware kwa. Mu mata san zandar. Yau ne ka surum kici. Yan zamna gariban zaki nan. Haraba da kusuma a harbukar sana. Ko shakka ba. Zami amfani da jerin goro. Domin mu yi kone kone. Da sati sati da kashe kashen kayan jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yazi billahi. Ya kada ni. Yau ne kawo tashi hankali da kake gani wannan. Karamin al'amari. Yo. Gaskiya fi gujo. Ai da na san ka ba haka kake ba. Amma dai ka suke rezo ko? Yo ai da kake gani babban rezo nake so. Gaba ɗaya ma haka so nake in shiga wannan kungiyoyin masu tashi tashin ba mamai. Ta kai har-hare kasashen Turai ko na Afirka. Kai kai ba ka yarda ba kenan. A'a wani tunani na taya ne za a ka samu ka shiga wannan kungiyoyin na 'yan ta'adda. Zamana nan ba ka da labari kenan. To dan tsakuro mini in shi. Da ka tafi ina zuwa ba ni minti ba. Saurara ka shi. Ina ka samu wannan setin wa'azin irin na 'yan ta'adda. Akwai mutane masu shigowa cikin gari a sirrance. Suna neman mutane ire-irenmu. Ire-irenku masu tsatsauran ra'ayi ko? Kai, baka san hawa baka san sarkawa. Baka yi ba aikin komi. Za a dunkula maka maƙudan kuɗaɗe wanda za ka bar ma uwayenka da iyalanka kaga daga nan hita hiya jihadi. Taurara ka shi. Wai kai dan me yasa sakiran banza ne? Baka san ba annabi ya ƙaura? Jihadi irin wannan na tashi hankali ya ƙare. Musulunci da kanshi wannan islamar da kanshi ana hidi zaman lafiya kuma Allah subhanahu wataala a cikin Qur'anin sa mai sarki ya ce la ikraha fid-din ma'ana babu tilasa addini yanzu gashi ne ka zo kana tonin tasa kirji kana zazzare ido kana zancan tashi tashan bam a wani wuri ni kake ne garam mutum 10 20 30 dubu kuma bai da haka sun bakunci lahira to yanzu bigijo in ka ji wannan daram kin angoku daram a cikin gidan ku ya saka dalar ka ta da kake mu nuna mugun mata aha wanzan baka so a jikinka to dan me yasa ka san mugun fata ne kuma kake yi ma wadansu shi ha ni wala duk karama mun ne sai to saurara ka shi abinda zan ga ma wannan wa'azin nan ta'adda dake cikin sallarka da wannan tsatsauran ra'ayin na 'yan ta'adda dake cikin kanka hukuma ta ce duk wanda ya shi ko ya gani masu yawo da irin wannan al'amarin a kai musu shi su kuma za su ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kansa in kunna ya ji jiki ya tsira ni kuma daga ɓangare na an kashiri mu zamna in kuma ba haka ba ni bayyana za in zamna da kai shahita shahini saboda rayuwar duniya ni zaman lahiya nake so kuma kaga tahiyata na barka ya biya dama mu da sai kaga babban abokina ya ce ba ni bashi akan wannan tsatsauran ra'ayina da wannan alaƙar da nake da wannan wa'azin na 'yan ta'adda to wai wanda kake tare da shi ya ce ba kai bashi to ita duniya ya za ta kalle ni to ni wai ya ne ne ma ni sai a zandar akwai matasa masu nuna sha'awar su ga wa'azi da ayyukan tashin hankali wa'anda 'yan Boko Haram suke aikatawa. Ana watsa wa'annan wa'azi ta ɓoyayyar hanya. Kai, wai har akwai masu zauwa daga wani guri domin su ja hankalin matasa don su shiga wannan haramtattar ƙungiyar. To mu nutsu. Kowa yana da yaunin kare al'umma da matasa. Ko dare ko rana ya zama wajibi gare mu tuntuɓi hukuma ko jami'an tsaro ko sarakan gargajiya don su yi farautar wa'annan irin mugayen mutane. Wannan saƙo ne daga Agence Emergence Communication tare da tallafin ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da baƙin haure wato OEM.